Wata ƙungiya mai suna Kebbi ADC Unity Forum ta bayyana a jihar Kebbi tare da kira da haɗin kai, haɗa kowa da kowa da kuma shugabanci na dabaru a cikin jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC gabanin zaben gwamnan jihar na shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da kungiyar ta fitar a birnin Kebbi, ta ce an kafa dandalin ne domin karfafa jam'iyyar tare da gina ingantaccen tsari da zai samar da nagartaccen shugabanci da kyakkyawan tsarin mulki ga al'ummar jihar. Ƙungiyar ta buƙaci shugabannin ADC na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Alhaji Abubakar Malamu San da su yi la'akari da Mr. Paul Gambates daga Kebbi ta Kudu domin mukamin mataimakin ɗan takarar gwamna. Sanarwar ta bayyana cewa Mr. Tess, wanda ya taɓa zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour Party wato LP kuma tsohon jami'i a hukumar NNPC, yana da ƙwarewa sosai a fannonin tsara tattalin arziki, gudanar da albarkatu da harkokin gudanarwa. Ƙungiyar ta ce zaben ɗan takara mai nagarta daga Kebbi ta Kudu zai karfafa adalci, haɗa kai tare da inganta damar jam'iyyar ta samu nasara a zaben shekarar 2027. Har ila yau ƙungiyar ta tabbatar da ƙudurinta na tabbatar da haɗin kan jam'iyyar, wayar da kan jama'a a matakin ƙasa da kuma tattaunawa mai amfani domin tabbatar da nasarar ADC a jihar Kebbi. Sanarwar ta samu sa hannun coordinator Kebbi ADC Unity Forum Alhaji Garba Abdulkarim daga birnin Kebbi Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.